Yanzu ne I got read the beat tafi ba kuma dama ni san ba zan tafi ba ban hannu ba kuma dama san ni ba zan hannu ba ban tafi ba kan ki dama ba zan tafi ba tunar ki nake yi ni dai keken ki nake yi ni dai mararin ki nake yi ni dai ban tafi ba bai gaji ba kuma ba zai gaji ba kan ki yace bai hannu ba kuma ba zai hannu ba kan ki yace bai tafi ba kuma ba zai tafi ba kan ki yace ta nan gurin komai daidai haɗin ku Allah ne dai bai gaji ba kuma sam har abada ba zai gaji ba daga na zan mata to matar kace kuma na zan uwa wadda ɗan kace idan ka ganni gidan sinna a gidan ka ne idan ka ce kai kuma zan yi umarnin ka ne wadda tare take faɗa min tambaya amsa in ki kamar zan gode daulaya ninkiya in ki kamar zan gane daliya darimiya in ki kamar daidai ne indiya saudiya za mu shige su ne kalla kalla ta so ki kalli fuskata so ya so a so ki kalli fadarki oh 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 Alhamdulillah sarki Allah mai kyauta yayi ma kyauta har ma karin nuna ta ni ma gadawa ke ma kin samu bana tsoron nuna ta ado alhamdulillah ita ce burina farki na ke ribar su ta zama kauna kauna ta zama yarda yarda ta zama al'aura arabewa idai ina haji ne har cikin raina ranar rai ne da ke har cikin raina bari ki ko za a gare ni ban sakin ki ko za a bari ni nake so ke nake kar ki bari ni kar ki bari ni kar ki bari shi